jama'a menene sharuɗan karɓar addu'a da zai sa duk in ka roƙa Allah ya baka? Ka cika waɗannan sharuɗa. Idan baka cika waɗannan sharuɗa ba sai ka rinka zagawa ka ce wane kamun addu'a, wane kamun addu'a, wane kamun addu'a, to ko kai Allah ba zai karɓa, ko wani ne yayi Allah ba zai karɓa ba saboda Allah yana da matsala da kai ne. To ko wani ya ce ya maka shi kuma Allah ba zai maka ba don ya san kai ne mai cin amfani. Don haka ka je ka gyara matsalar kawai ya zama Allah zai maka. In kana da matsala da Allah sai ka ce kai ba za ka roƙa ba wani ya roƙa maka, to ai amfanin abin da za a roƙa man kai ne za ka samu, shi kuma Allah ya ce ba zai baka ba. Za ka gara ma ka bar shi kawai ka gyara matsalar ka da Ubangiji sai ka roƙa da kanka ya maka, ko kuma ka sa wani ya yi maka. Amma baka gyara matsalar ba, ko ka je ka roƙa ko ka sa wani ya roƙa duk ɗaya ne. Sharaɗi na farko shine al-ikhlas, ko a can karatun farko. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abdullahi dan Abbas, kaga idan sa'alta fas'alillah, in za ka yi roƙo ka roƙi Allah. Sharaɗi na farko wannan shine duk karantarwar malaman sunna a duniya akan mutane su rike Allah shi kadai idan sun zo addu'a. Duk wanda kaga ya hada Allah da wani ya roƙa kuma Allah ya bashi, to wannan Allah madaukakin sarki yana masa istidraji ne, wallahi sai ya shiga wuta. Duk mutumin da yake roƙon wani ba Allah ba, to Allah ne ya alƙawari ce wallahi sai ya sa shi a wuta. Shine ma'anan wa man adallu mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamati wa hum an du'aihim ghafilun wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirin. ila yawmil qiyamati wa hum an du'aihim ghafilun. Kuma duk wanda yake roƙon wani ba Allah ba, to Allah madaukakin sarki ba zai karba ba, kuma Allah zai sa shi a cikin wutar jahannama. Addu'ar ta banza ce. فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. إنما يتقبل الله قال إنما يتقبل الله من المتقين. Allah yana karɓar addu'a ne daga wurin masu takawa, waɗanda suka san Allah ne kaɗai ya cancanta a roƙe shi. Shi sa Allah ce fad'u Allah مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. ko kabarai sun ki, ashe ya nuna alladhi la yad'u Allah mukhlisan lahu ad-din fa innahu min al-kafirin. Duk wanda yake roƙon Allah kuma ya hada shi da wani a cikin roƙon, to wannan kafirci. Shi ne in ka zo roƙo ka ce Allah ka yi mun, kuma sai ka kira sunan wani shi ma yayi maka, ko kuma ka ce Allah maɗaukakin sarki ya yi maka, kuma sai ka faɗi wani wanda ba Allah ne ya ce maka in za a roƙa a ce saboda shi ba, sai ka ce saboda alfarman wane ko saboda albarkar wane, kuma ba Allah ne ya ce maka shi ɗin yana da albarkar ba, saboda duk wanda suke da albarka Allah ya faɗi sunayensu. Duk wanda in an zo roƙonsa sai an faɗi sunansa, Allah ya faɗi sunayen. Wasu su sunaye ne Allah rahma. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. نعم. وذروا الذين يلحدون في أسمائه. سيجزون ما كانوا يعملون. الله أكبر. Allah ce Allah yana da sunaye masu kyau. Duk wanda yake da suna bai kai sunan Allah mai kyau ba, bai kai sunan Allah kyau ba. Sai Allah ce fad'uhu biha. Don haka da su za ku roƙe shi. Yanzu akwai wani amsa ko satar amsa da kake so akan addu'a da ta wuce Allah ya ce fad'uhu biha, ku roƙe shi da su. Waye faɗi wannan? Allah. Shi Allah wato abin da yake so shine idan za ka roƙe shi sai ka ce ya Allah ka yi mun don kai. Akwai wanda ya isa ne kamar Allah? Shine ma'anar fad'uhu biha, ya Allah ka yi mun don kai. Ya Allah mai bada arziki, ina neman arziki, ka yi mun don sunanka ne mai arziki. Ya Allah mai bada baiwa, ina neman baiwa ta kaza, ka yi mun don sunanka Al-Wahhab. Ya Allah ina neman arziki, ka yi mun don sunanka Ar-Razzaq. Ya Allah ka ƙara mun ilimi don sunanka Al-Alimu. Ya Allah ka ban mulki don kai ne Malikul Mulki, tu'til mulka man tasha. Saboda Allah madaukakin sarki duk abin da kake so din nan akwai sunan da ya dace da shi. To sai ka roƙe shi da alfarmarsa shi kansa, to nan ne Allah zai je ka san mun isa, to an baka. Kuma wannan ya fi komi sauƙi wallahi. Duk wani wanda zaka kira sunansa, to kana so Allah in zai yi ne ya sauko ƙasa wajen wannan din kafin ya koma sama. Amma in ka ce Allah ka mun don kai, to Allah yana sama kuma sunan yana sama, kuma Allah ya ɗaukaka sunan ya ɗaukaka, sai Allah ya maka don kansa.
wannan shine asalin tauhidi na ahlus sunna. Duk wanda ba ahlus sunna ba zai ga maka wannan, ba zai ce ka dawo in ka sauko ka ƙara saukowa, in ka sauko ka ƙara saukowa, in ka sauko ka zo har ƙasa akwai suwa ne ba. Wani ma in ya zo roƙo zai roƙi amwatun gairu ahya wa ma yashuruna ayyana yub'athun. Wani kuma ya tashi roƙo ma hoto zai roƙa wallahi. Sai ga katon hoto sai ya zauna yana roƙonsa. Ga ubangijinsa a can sama yana ce ud'uni, ku roƙe ni, shi kuma yana roƙon wannan katon akan hoto. Shine Allah ya ce duk duniya ba wanda yafi wannan bata, shine wa man adallu. Kai ka taba gani wanda yafi wannan bata a duniya? Ya san yana da ubangiji kuma ya bar shi a can, ya zo yana roƙon wani a nan a jikin bangonsa, shi ya zo ya ajiye kuma ya gara ma zai iya yaga hoton, amma sai zo yana roƙonsa. Sai gaya mu me bambancin wannan da Abu Jahal, me bambancin wannan da Abu Lahabi? Jama'a, farkon sharadi na karɓar addu'a shine al-ikhlas, ka tsarkake Allah. Sharadi na biyu da zai sa a karɓi addu'arka shine ka roƙa kana ji da gaske Allah zai karɓa. Kar ka roƙi Allah kana shakka, to ya Allah ba mu kenan. Shi bai tsaya yana nuna da gaske bane Allah zai karba. A'a, amma duk wanda kaga Allah ya karbi addu'arsa to ya nuna wa Allah da gaske Allah zai yi ne. In kana yi kana shakka, to in ce Allah ya ce waje kan ka shirya ka dawo, ce za ka yi ta yi ba karba ba, har ba ka shirya ba. Amma in ka shirya za ka yi da gaske, shine ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba. Sannan yana daga cikin sharuɗan da Allah zai karbi addu'arka shine ya zama kai kana da tsarki kai ma kafin ka zo ka ce a baka. Kai waye? Ba za ka cika cikinka da haram kuma ka zo ka ce Allah ya baka ba. Saboda tun da ka ci haram, to ashe kana da hanyar samun kuɗi kenan, baka bukatar na Allah. Ina fata kun gane. Ka ci haram, ka sa tufafi na haram, kuma ka zo ka ce Allah ya baka. O in ka san da cewa Allah ne zai bayar, to ka zo da cikin ka ba komi sai na halal, sai ka ce Allah ya baka, sai ya kara maka. Amma in ka ci na haram, washe ka san akwai inda ake samowa kenan, ba sai na Allah ba, ka je ka ci gaba da cin haram ɗinka. Kuna fahimta? Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani ya zo duk da ya cika sharuɗan addu'a ya kai yanda zai sa Allah ji tausayinsa, amma Allah bai ji tausayinsa ba saboda mat'amuhu haram, mashrabuhu haram, malbasuhu haram, wa ghudhiya bil haram, fa anna yustajabu li dhalik. Sannan yana daga cikin sharuɗan addu'a karka roƙi Allah mummunan abu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya roƙi Allah, Allah zai bashi malam yad'u bi ithmin wala qati'ati rahim. Mutumin da ya roƙi raba zumunci, Allah ka raba ni da wani kuma yayansa ne, Allah ka shiga tsakanina da wance ɗan uwarsa ce, saboda kawai ya masa laifi ko yayi ba ni ba kai har abada, Allah ma ya raba ni da kai, to wannan Allah ba zai taɓa karɓar addu'arsa ba. Da mutumin da yake addu'ar mummunan abu, ya san abun laifi ne amma yana cewa Allah ya bashi, ya san abun sabo ne kuma yana so Allah ya mai da shi cewa ya zama abu kaza kuma mummunan abu ne, Allah baya karɓar addu'an irin wannan. Jama'a, idan muka cika sharuɗan addu'a Allah zai karɓa mana. Abu na ƙarshe shine idan ka zo za ka roƙi Allah, to ka cika laduban da ake yi na wajen addu'a. Akwai lokuta da suka fi dacewa a yi addu'a, akwai yanayi da ya fi dacewa ka yi addu'a, sannan akwai kuma irin abin da ya kamata ka yi kafin ka yi addu'a sai ya sa Allah ya saurin amsa maka. Idan za ka yi addu'a kana da tsarki da alola, ta fi addu'ar wanda zai yi ba yana cikin tsarki ba. Idan za ka yi addu'a a cikin sallah, ta fi akan addu'ar wanda zai yi a wajen sallah, fa kaminun an yustajaba lakum. Idan za ka yi addu'a a cikin sujada, ya fi akan wanda zai yi a cikin sallah ba a sujada ba. Idan za ka yi addu'a ka ɗaga hannu, ya fi akan wanda zai yi addu'a haka kawai bai ɗaga hannaye ba. Idan za ka yi addu'a ka fara yabon Allah da sunayensa kamar yadda wannan ayar ta faɗa, to ka fi akan wanda ya roƙi Allah haka kawai. Idan za ka yi addu'a kai salati wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kafin ka yi addu'ar, ka fi sa Allah ya karɓa maka sama da wanda ya zo ya addu'a kai tsaye bai tuna da darajar manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallama kuma ya roƙa masa Allah salati da salama. Sannan idan za ka yi addu'a ka tashi a cikin dare na musamman don addu'a, ka fi akan wanda akan hanya haka kawai ya tuna Allah ya yi addu'a. Sannan idan za ka tashi a cikin daren, wanda ya tashi a cikin wato ƙarshen dare, sulusin dare na ƙarshe, ya fi lokacin ne Allah maɗaukakin sarki ke cewa ina mai roƙo a bashi, a lokacin ne Allah yake baje kolin duk masu addu'a su yi addu'a Allah ya basu. Don haka wanda ya addu'a irin wannan lokacin ya fi. Duk waɗannan suna cikin abubuwan da ya kamata mutum ya gane, yana cikin abin da yake sa a karbi addu'a. Sannan kuma idan kana so addu'a ka rika yawan karbuwa, to ka rika yawan sadaka. Ka rika yawan sadaka. Idan kaga ka roƙi Allah bai ba, kana neman wani abu sai ka gane zuwa ka samu ba, to sake tura kuɗi.
sake tura kuɗi duk inda ake neman wani abu na harkar addini ka tura, wane na bukatar taimako ka tura mishi, saboda wani daga cikin mutane bayan Allah idan ka bashi wani abu sai ce Allah ka biya wa wani bukata, kuna fahimta, to sai Allah ya hada da roƙonka kai da kuma abinda wancan ya roƙa maka sai Allah ya hada da shi sai Allah ya karba, saboda akwai mutanen da su idan suka yi addu'a kaifi ɗaya ne. To taimakon irin waɗannan yana sa shi kuma kai ma Allah ya taimake ka, tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah fi auni al-abd ma kana al-abd fi auni akhi, gurgurdon da kake taimakon wani gurgurdon da Allah yake taimakon ka. To ɗaya daga cikin sirrin addu'a shine ba sai ka ce wani kamun addu'a ba, idan ka bashi alheri kamar yadda muka karanta ranan, duk mutumin kirki in ka bashi zai maka addu'a, saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka masa alheri ya saka, idan bai da abin da zai saka na kuɗi shi kuma ya maka addu'a, duk wanda ya addu'a kuma Allah zai karba. Shi yasa muka ce la nuridu minkum jaza'an wala shukura, haka Allah ya ce, saboda idan ka bashi karkace na baka ne don ka mun addu'a, a'a ka bashi saboda Allah, shi kuma zai maka addu'a, saboda ya san duk wanda ya masa zai ce Allah ya saka da alheri, kuma yana iya tashi da daddare ya yi maka addu'a ya roƙa maka Allah, to kai kuma kayi taka addu'ar, to sai a hada da wannan, duk yana cikin abin da yake sa mutum ya samu a karba masa addu'a. Allah ubangiji ka karba mana addu'a, Allah ubangiji ka sa addu'o'in mu su zama karbabbu a wurinka, abubuwan da muke yi na daidai Allah ka karba mana, kurakurai kuma Allah ka yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.